da wasa ba. Soyayya tana da fargaba da yawa, wanda bai yi ba zai sani ba. Na shige cikin masifa kan soyayya fa ba karrama ba. Mai sauraro ga tabbiyun labarin dan ba za na tsaya ba. Rana ta farko gani na da ita nai ina abun aiki, sai na ce mata dan dakata minti ɗaya sai kawai na bar aiki. Na gaya mata abun da ke zuciyata sai na ga tana ta ɗauki. Babu jan aji balantana na san na dace a rayuwata. Na gane ba ta daɗi sai na fara tunanin kyale ta. Dai na zan fara daga ganin farko na ji na fara santa. Soyayya shigar ta sauki ne ko cire ta da akwai wahalta. Sai na roƙi Allah ya kare na kan so karamin mugunta. Soyayya tana da gigitarwa har ta sa wani yayo hawaye. Wani yayi rashi na soyayya sai kaga ya fara shaye-shaye. Su fata Allah ido na biyu na gani wani yana ta maye. Sai na tambaye shi ya ce mun soyayya ta saka yayi wauta. Gani ga biyu suna jiranta, sai na fara tunanin wata hanya zan bi gun shawo kanta. Tunani ya taho min na kira nan ba sai na kira ta wayarta. Sai take gaya min za ta banta na kira ta kafin ta kwanta. Mai sauraro mu je tankun za ka ji toya muka kare da ita. Za ka gane komai gidansu iyaye sun sa ina ta bauta. Ka biyo na AS Wato TV ta sha takar da kamanta. Za ka gane komai da komai har izuwa rabuwa ta daita. Danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ci gaban wannan bagwagi namu na labarin rayuwa. Sai mun ji ku. AS Wato TV, kar da ku manta